Da dumi-dumi, shugaban kasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yakin da suke gwabzawa da Iran yana gab da karewa. Shugaban ya faɗi hakan ne bayan ya yi wata tattaunawa ta waya da shugaban kasar Rasha Putin. Tattaunawar da suka shafi sama da awa ɗaya suna yi dama dai tun fara yakin da kwanaki. Shugaban in kuntuna shugaban ke neman Iran da ta amince da tattaunawar tsagaita wuta, bukatar da Iran ta yi watsi da ita kenan. Rahotanni sun ce tsawon kwanaki 10 na yakin nan, Amurka ta yi asarar sama da dala biliyan 10. Dalilin da ya sa Donald Trump ya nemi 'yan majalisun kenan Amurka su amince ya fitar da kudin ci gaba da yakin. Allah karka ba su nasara yakin, amma 'yan majalisu sun ki amincewa da wannan bukatansa. Allah ya sa karshe amince. A ganin ku wanne dalili ne ya sa Donald Trump ke neman tattaunawar tsagaita wuta da Iran?